Labarin zomo da kunkuru. A wani gasar goman daji an yi wani zomo wanda bai da aikin yi sai dai cika baki da alfahari kan baiwar da Allah ya yi masa ta sauri da kazar-kazar. Abin na damun sauran namun daji domin hakan yana sa zomo ya dinga alfahari a koda yaushe. Yau ma kamar kullum zomo ya fito yana wasa yana nishadi, sai ya haɗu da sauran namun daji. Nan take sai fara cika baki yana cewa, na fi kowace dabba gudu a cikin dajin nan, ko akwai wanda zai iya ja da ni? Ko da kunkuru ya ji haka sai ransa ya ɓaci, cikin ɓacin rai ya amsa masa da cewa, haka kake tunani dai, sai an gwada akan san na ƙwarai. Ha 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 ha, ko za mu gwada da kai ne? Mu gwada, kana tunanin ina tsoron ka ne? Saboda haka sai suka yanke shawarar za su yi gasar gudu a tsakaninsu. Sai sauran namun daji suka fidda daga inda za a fara gasar zuwa inda za a gama. Suna fara gasar tseren sai zomon ya yi wa kunkuru nisa sosai. Da zomon ya ga yadda ya tsere wa kunkuru sai ya fara tunanin tunda kunkuru ba shi da sauri, bara ya zauna ƙarƙashin wata bishiya ya huta ya yi bacci, ya san har ya tashi kunkurun bai iso ba. Kunkuru yana ta tafiyar shi a hankali a hankali. Har ya zo ya gitta ta wajen da zomo ya kwanta yana ta sharar barci abinsa. Shi kuma ya wuce ta gabansa ba tare da ya ce masa komi ba. Har ya je inda aka sanya cewa nan ne duk wanda ya riga zuwa ya ci wannan gasa. Da ganinsa sai sauran namun dawa suka ɗauki shewa suna ihu suna murna domin sun ga kunkuru ya ci gasar. Bayan wani lokaci sai zomon ya farka daga baccin da yake, sai ga har yanzu bai ga kunkuru ba, sai ya tunanin cewa yana can har yanzu bai iso inda yake ba. Saboda haka sai ya yi dariya ya ci gaba da gudunsa, sai dai kashi ko da zai isa sai ya iske kunkuru ya riga shi isa. Daga nan sai zomo ya koma gefe yana kuka. Sai kunkuru ya same shi ya ce da shi, kaga zomo, na yi nasarar cinye gasar nan ne ba don na fi ka sauri ba, sai don saboda na fi ka yau na tsaya na mai da hankali kan abin da yake gabana, ban tsaya bacci ba saboda na gana wuce ka. Daga yanzu ba zan sake kuri ba, ina cewa na fi kowace dabba gudu a cikin dajin nan ba. Na barka lafiya, ina da tafiya mai nisa kafin na isa gidana. Sauran namun daji suka dinga ihu suna murna suna jin daɗi. Shin ko menene darasin wannan labari? Ku faɗa mana amsoshinku a comment section da ke a ƙasan wannan bidiyo. Mutum na farko da ya nasara za a tura mishi transfer ko kati ta naira 500. Mutum na biyu kuma za a tura mishi transfer ko kati ta naira 300. Sana kamar yadda muka yi alƙawari cewa wanda ya faɗa mana darasin labarin katun ɗinmu mai suna Zaki da Ɓera za mu ba shi kyauta ta hanyar tura mishi transfer ko katin waya. Malama Hajara Hamisu ita ce ta yi nasarar zuwa na ɗaya, sai Malam Dawud Ibrahim ya zuwa na biyu. Saboda haka Malama Hajara da Malam Dawud za ku iya mana magana a lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka: 081 34 64 3258 domin amsar kyautar ku.